Barka da zuwa dan Firi Online TV. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Allah ta'ala to gar mata sai ake ya manta da wannan to babu shakka Allah ta'ala ya kiyaye annabawan sa da sa wannan yarrace mu wato fa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aine wato ga wa annabawan sa ba don komai ba to dole ya zama cewa su muhalli da dukka ba ba da hukuma daga ga yau ko da Allah da rabbi cikin duk abin da suka bada labari hakkin duk abin da suka aikata wannan shine aure da manto cewa cewa duk wanda yake da niyyar ba da taimakon sa ya gaggauta kai
fara wanda ya sanar wa akwai reshe na banki a wannan kamfura da sa yake domin bangare biyu ne bangare na arewa wannan gini na arewa shi aka yi gyare-gyare zai koma matsalashi na wucin gani an yi gyare-gyare da suka haɗa da mimbari da babu mimbari an yi mimbari an toshe inda ya kamata a toshe an buɗe ƙofofi inda ya kamata a buɗe don haka an gama gyare-gyaren don haka za a fara sallah daga gobe a dama a wancan matsalashi daga gobe a dama an yi sallar azura a nan za a buɗe sallar azura a can za a yi insha Allah ga wanda yake son miƙa gudunmawa sa yana iya miƙawa a reshe na bankin da yake wannan gini mun ce ɓangare biyu ne ɓangare na arewa shi ne matsalashi ɓangare na kudu wanda ya ƙunshi ofishin sakatare da ofishin PAPA da aka ɗauka masu taimakawa sakatare ya yi da kuma reshe na banki ne shi ne ɓangare gini na kudu da wannan ɓangare ɓangare na arewa kamfura ne matsalashi na kudu ofishin sakatare da aka ɗauka wanda yake son miƙa gudunmawa ta duka ya kai ga reshe na banki akwai akawunti ne a can bayan sarrafa za ka iya miƙa kuma sarrafa ta nuna cewa nan gaba kaɗan za a buɗe akawunti na lokacin sha ɗaya da suke wannan jiha ko shekarun kuma za a buɗe akawunti ya buɗu za a sarrafa al'umma amma a yanzu akawunti da yake aiki shi ne na reshe da yake na cikin samfura mai matsalashi da kuma branch na habib bank suka aka iya miƙa gudunmawa a waɗannan gurare Allah ya ba mu iko a wancan darasi mun yi bayani ba a yi wannan ba dan haka dan sarki na fitowa sai ka daya ka dawo ta nan kishin nan da dan haka kowa ana neman ya miƙa gudunmawarsa ta wannan ɓangare idan an dauka in ya je cikin masallaci sai ka ci gaba da dauka ya fada wata hanyar cewa da kewayen masallacin masu imani su kadai ne suke raya masallatai ya fadi haka a wata aya da yake cewa innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir cewa masu imani da ya fada da gina su ya fada da raya su da ibada ya haɗa da taimakawa wajen gina su da gyara mun faɗi a wani darasi na rufe tafsiri wata rana mai martaba sarkin gombe ya faɗa a jawabansa ke a wannan guri cewa burin sa kenan a gyara wannan masallaci ya zama in bai yi na ɗaya ba a Najeriya da sarari domin akwai lokacin da yake kusan na ɗaya ne ana zuwa gari gari ana duba shi don a je a yi kori da gine-ginen sa ya zama an sa a zuwa ne daga mai masara da kingdom Allah ta mu yi saboda haka jama'a su zara da wannan sani cewa daga gobe an yi sata a tsibani a can kan turare tsari wato matsalashi na wucin gadi daga sata a tsibani na gobe kafin talawa sannan juma'a kuma mai zuwa a shankin za a yi sallah don haka daga yau in an yi sallar juma'a a yau to an rufe yin juma'a kenan a wannan masallaci sai bayan an gama gyara insha Allah Allah ya ba mu iko kuma ina kai al'ummar turmi murna domin nima ce babba kamar yadda wannan godiya da muka yi na cikon shekara 25 to a da yake na banki ma'aikacin banki yana nan daga karfe 9 har zuwa karfe 4 a bisba in ka je ka ce gudunmawar gina masallacin gombe ne to nan za a karba a baka ainihin kila a habib bank kamar yadda muka faɗa kuma nan gaba kaɗan za a ba da sanarwar buɗe a karon a ƙananan hukumomi komai ka danta ka fara gudunmawar ka a ciki ka ba da jarinka a cikin wannan yunkuri na aikin Allah
daina abinda za a bayar. Mu tuna da wani hadisi cewa ya zo da kishirwa ya shan ruwa a bakin rijiya, sai ga kare ya zo yana haki, sai ya ɗebo ruwa ya ba wannan karen, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kai mutum wuta aikin aikin lada kuma kaɗan zai kai ka aljanna, don haka kar a daina abin da za a bayar. Asusuna buɗe, ma'aikata suna nan. Ya ku jama'ar annabi maza da mata, ka ruwaito daga manzon Allah.
yawaita yi mini salati domin ne zan cece akan gurgurdon salatin da kuka mini. Ya bayan Allah, ku nemi tsari daga azaba da kaiko da yawaita yi wa annabi salati a cikin dare da rana. Ya zo a cikin sahihin labaru, Ubangiji ya rubuta a cikin al'arshi, duk wanda yake kaunar rahmata zan ji kansa, wanda ya roƙe ni zan bashi, wanda ya nemi kusanta a gare ni da darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zan gafarta masa zunubansa ko da sun kai kunkumi ba ta same shi ko tsanani, ya yi ganga da kai zuwa ga Ubangijinsa ya roƙe shi da alfarmar annabi Muhammadu domin darajarsa wajen Ubangiji mai girma ne. Ya bayan Allah, waɗanda kuka yi imani da Allah alhamdulillah alladhi qala fi kitabihi karim inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwajjiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila wa nashhadu an la ilaha illa huwa al wahidu al ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لأمته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إرموا عباد الله وأحباب الله رحمكم الله، أن الله تبارك وتعالى ردف بعباده المؤمنين وأمرهم بالصلاة على سيد المرسلين ليستنذرهم بها من العذاب الدائم المهين. فصلى عليك ربنا ومولانا تشريفا وتكريما. وصلت عليك ملائكته تفضيلا وتعظيما. وامر عباده ان يصلوا عليه ليبيح لهم من الجنه مقاما كريما. فقال من لم يزل سميعا عليما عليا عظيما. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاجتهدوا بنا يا معشر الاسلام في الصلاه والسلام على محمد خير الانام لنيل الشفاعه يوم تشق السماء بالقمر. ذكر في بعض الاخبار ان ما من ملك ولا نبي ولا ولي ولا سفي ولا صديق ولا شهيد ولا شقي ولا سيد الا وهو يكون يوم القيامه بحرمة محمد صلى الله عليه وسلم. اتنجيني من عذابك وما من عبد سال الله مولاه حاجه له فيها رضا الله عنه لا قد الله تعالى حاجته. أبو القاسم الأقوام المختار. الحمد لله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فكم من رياض الدمك وحسنا وحجابا بين المصلين والناس. ويجدوا في الصلاة على محمد إن هذا الذي في بعض الأخبار أن على ساكني مطلوبا ونشتكى إلى أمتي فرده ومن سألني عليك ومن لم يسألني لم أصر من تقرب إلي بكتب محمد صلى الله عليه وسلم فقد Muhammad, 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 Muhammad,
Allahu Akbar. Allah jittene ba. Musa Ramal ko bo ringen duba ko yadu.
Thank you.
Subscribe sannan ku danna kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura.